Yanzu haka dai a iya cewa idanuwan wata mata aure na can yana neman raina fata, biyo bayan zarginta da laifin hallaka abokiyar zamanta ta hanyar tankaɗa ta cikin rijiya. Fada ta ba sai hannun yan zasu ta yi muka kama wannan kokawa to shine muka yi wannan rijiya da ni da ita. Da ni da ita kafa abin da ya faru kenan. Wai, a daidai lokacin da shi ma wani matashi mazaunin unguwar Magashi a nan Kano, aka zanci gawarsa a cikin wata tsohuwar rijiya. Wanda ta kai yaron ya ce gagarin kunan alaban shi. Mu karkare shirin namu na wannan rana da sauke dakon sakonnin da ku masu sauraro kuke aiko mana na ƙashin kanku, don haka sai a dakace mu. Masu sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin zare da abawa na wannan lokaci. Shirin da ko da yaushe yakan kai gauro ya kai mari wajen ganin ya zazzakulo muku daɗaɗɗen labarai masu jibi da nishaɗantarwa, wa'azantarwa, wani lokacin ma har da na ban haushi. Abdulmajid Habibu Isa Tukuntawa ne ke sake muku lale marhabin a wannan lokaci. Bari kuma mu yaye labulen shirin namu na wannan rana daga kotun da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako, kotu mai lamba 13. Wacce mai shari'a Hauwa Umar Minjibir take jagoranta, inda aka ci gaba da sauraron shari'an nan, wacce ake gudanarwa akan wata mata aure mai suna Maryam, mazauniyar ƙaramar hukumar Rogo da ke nan Kano, inda ake zarginta da laifin hawa doron dokin zuciya, inda har ta kai ta yi amfani da ƙarfi irin na tuwo wajen tankaɗa abokiyar zamanta mai suna Safina cikin wata zungureriyar rijiya, abin da ya sanya Safina ta ce gagarin kunan. To sai dai a yau ɗin, bayan ci gaba da sauraron wannan shari'a, an saurari dukkanin shaidun da ke ɓangarorin guda biyu, wato dai ɓangaren Maryam, wacce ake zargi, da kuma marigayya, wato Safina, sai mai shari'a ta wannan kotu, ta ga dacewar daga sauraron shari'ar, har zuwa ranar 17 ga watan gobe, kafin a dawo a ci gaba da sauraron wannan shari'ar. Filin zare da abawa ya ji ta bakin Maryam wacce ake zargi, inda ta sake wa filin namu ƙarin haske dangane da wannan zargi. Sai ta ciwo mu fada ta ba sai hannun yan zasu ta yi muka kama wannan kokawa to shine muka yi wannan rijiya da ni da ita. Da ni da ita kafa abin da ya faru kenan da ne ta daga min faranta na jiki sai na zamo farantin ha sai ta ci dununa haka ta baya sai hannun yan singileti ta ya kaɗi sai muka. Wanda kuma hakan ce ta sanya mai shari'a bawa jami'an gidan yari wato dai Salisu Ashiru Daurawa da kuma Sha'aibu Lawan Kura har ma da Abdulkadir Dan Zaria da su ingiza ƙeyar wannan baiwar Allah har zuwa gidan nan na ɗan Kande